Masu kallo barkanku da warhaka. Kasuwar sayayya ta ƙasar Sin tana haɓaka cikin sauri sakamakon jerin manufofin gata da ake aiwatarwa a ƙasar a shekarar bana, lamarin da ya ingiza ci gaban tattalin arziki mai ƙarko a ƙasar. Bari mu duba ƙarin haske kan batun ta shirinmu na yau. Alƙaluman da cibiyar bayanan ƙasar Sin ta fitar sun nuna cewa a cikin watanni 11 na farkon shekarar bana, ma'aunin sha'awar sayayya a zahiri ya karu da kaso 6.2 cikin ɗari a kan na bara, kuma ma'aunin sha'awar sayayya na hidimomi ya karu da kaso 18.3 cikin ɗari. Kana adadin kayayyakin da aka sayar da su ta yanar gizo ya karu da kaso 7.4 cikin ɗari idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. An samu karuwar sayayya ne sakamakon manufofin gata da gwamnatin ƙasar Sin ta fitar. Alal misali, gwamnatin ƙasar ta samar da bashin gasa na musamman domin goyon bayan matakin maye gurbin tsofin kayayyaki da sababbi. Banda haka, a karo na farko an fitar da manufar haɓaka ci gaban sayayya wajen samar da hidimomi domin ciyar da sana'ar gaba. Haka zalika, tattalin arzikin da ke shafar gangara da dusar gangara shi ma ya samu ci gaba bisa babban mataki. Hakan ya nuna ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar Sin take yi na ƙara sabbin ɓangarorin sayayya ga al'ummun ƙasar. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau, a madadin Jamila da Amina da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.